Babban sakatare a hukumar da ke kula da ƙananan asibitoci ta jihar Kano kuma shugaban kwamitin karta kwana da ke yaƙi da annobar cutar corona a jihar Dr. Tijjani Hussain ya bayyana cewa karɓar rigakafin allurar corona abu ne mai matukar muhimmanci. A don haka ne ma suka gudanar da taro a wannan rana ga shugabannin lafiya na ƙananan hukumomi 44 domin ba su allurar rigakafin. Mun tsara yadda za a yi wannan aikin, asibitocin da za a yi wannan aikin, me ake bukata domin a yi wannan aikin, kuma za su koma ƙananan hukumominsu domin su tabbatar da cewar an yi abin da ya dace a ƙananan hukumomin, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi, kamar yadda mu ma yanzu muka yi a nan. Zonal directors, wato daraktoci na shiya-shiya da daraktoci na gidan nan suka karɓi wannan allura a gaban mutane. Muna sa rai idan aka koma ƙananan hukumomi, aka koma garuruwa, ma'aikatan lafiya su zama a kan gaba wajen da tabbatar da cewa an yi musu wannan allura ta rigakafi. Wannan shine zai kwantarwa da mutane hankali a ga cewar ba cutar da su ake son a yi ba. Dr. Tijjani Hussain ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan kammala yi wa wasu jami'an hukumar tasa allurar rigakafin wanda ya